zo. Auren yayi farin jini kowa na murna mu taka. Yayi ranar auren Zubaida ya zo, da Ahmad angon da kowa ya murna mu taka. Zubaida shawara ce na zo zan baki, da ke da angonki Ahmad mai kirki. A cikin gidanku ku zama da kai gun aiki, wannan shi zai sa auren soyayya ya dore. Auren Zubaida da Ahmad ya zo, yau ranar murna ta so ku zazzo. Yayi ranar auren Zubaida ya zo, da Ahmad angon da kowa ya murna mu taka. Zubaida na ga kawayenki suna murna, sai da ba Ibrahim anti zai murna, Zulaihat Ibrahim maman Haidar, Zainura Muhammad tayo murna, Zara'u Muhammad tayo murna, Zainab Sani tayo murna, Azima Ibrahim tayo murna, Maimuna Ashir mun yi murna, Khadija Ashir nana murna, Maryam Ala ta zo ta yi murna, Hansa'u Rufa'i tayo murna, Maman Nasrin tayo murna, Amira Hussaini tayo murna, Lubabatu Yunus tayo murna, Aziza Musa tayo murna, Ilansi Telamma tayi murna. Kannan amarya Zubaida da murna, Aisha Munnu tayo murna, Khadija ta zo tayo murna, Hajara ta zo ita ma tayi murna, Hawwa'u ta zo ita ma tayi murna, Fatima Beauty